mai shiru bayan Allah bar maman mu ta zo, so nake in tsokana maman mu bari ta zo in za ta shigo daki. Mama akwai guntun miyan nan ne? Akwai. Amma dama ina so miki magana ina jin kunya. Kin ji ma? Ina jin. Akwai wani saurayi da nayi ne ya ce wa inda so samu ne ya dauke ni in ji an ga yana yin gida, so yake wani ya dauke ni in je in ga yanayin tsare-tsaren gidan da komai da za a yi a gidan, wa in je in gani. Shi da nace bari sai kin zo, sai na zo in tambaye ki yanda za a yi, saboda dazu da ya tafi shi din ne ya zo dazu da na fita. Ina tsoro sha'anin duniya yanzu. Mama ya gama komai fa na gidan, zuwa zan yi an gani. Duk da haka dai duniyan ba yadda baka san mutum ba sha'anin rayuwar yanzu ne. Mama amma tun da haka ai aure na kenan zai. Ai duk da haka da ka ji tsoro saboda sha'anin rayuwa. To mun ce masa kin ba za a yi bana a gida ba. Kar mu bi na abin duniya mahalanka. Kuma mama hakan. To mun faɗa masa in yanzu, amma mama wallahi har alƙawari ma ya ce kin ga ɗakin nan dai za a gyara, ya ce zai baki wajen miliyan 50 ko 100. Duk da haka dai ina tsoro gaskiya. To shi kenan mama bidiyo fa nake yi.